Kai, me za ku liƙa mana a nan ne Wallahi Allah in na ƙara so sai na baza cikin mutum. Allah. Wallahi ba na son haka. Aba baby, menene yanzu fa zan je in dawo ba jima zan yi a kasuwan nan ba. Ni fa ka san Allah ko mutuwa ce to sai ka ɗauki. Ni na sani amma dai ki daure in je kasuwan nan dawo zama zan yi ne ta cin soyayya. Haba ko ke fa. Da ana zuwa da mata kasuwan nan fada da ke zan tafi. Kaga shikenan kana kasuwanci kai wallahi. Sweet, baka ji ciwo ba? Ai bayani za ka yi, ai mai raba alheri ne, ashe ma namu da bayani za ka yi. Kai ku bani kiɗan zabin talakawa. Dan lami ne zabin talakawa. Mai raba alkhairi muka kawo. Mai raba alkhairi muka kawo. Mai raba alkhairi muka kawo. Zama na baya gurbin kazina. Dan lami zai ebe mana kewa. Mai raba alkhairi muka kawo. Allah ya ji kan ubar san kowa. Mai raba alkhairi muka kawo. Allah ka yi mai rahama a gushewa. Mai raba alkhairi muka kawo. Idan muna jirgin madari ya kai miya. Mai raba alkhairi muka kawo. Sai gidan muka malaba da su balele. Su dai ino mun kai makwalele. Mai raba alkhairi muka kawo. A su burgu mun kyale su da tsalle. Mai raba alkhairi. Ba ni nan, liƙata, ku sa ta daga nan za mu gadin ta har tashin alkiyama. Mu sai baba mu fare. Mai raba alkhairi muka kawo. Kamar an kira mun ga rike kowa. Hajji na da kai za ka yi mana komai. Mai raba alkhairi muka kawo. Da lati ina mangale ke ne wai. Mai raba alkhairi muka kawo. An ta da jini tsari na su daidai. Mai raba alkhairi muka kawo. Baba na ci na zera muku take. Mai raba alkhairi muka kawo. Ra'ayis to siya dai in ci da wake. Mai raba alkhairi muka kawo.